kai kawai mu je. Dan wanda ka fasa na mai gidanmu ne domin gudun ku aikin banza ne. A zo mu. Irin tsafi ne. Tsafin nan shine tsafin abu da zai yi tsafin da zai yi shine bayan ka. Lafiya naga kun shigo gida haka a firkice mai gida me yake faruwa ne? Laraba da sauki. Tashi ki kawo mana ruwa mu sha tukunna dai. Wani abu ne faru a gonan mai gida naga kun shigo haka. Laraba idan da ma gonan ne da sauki. Wato Al'amin ne nan yaje hau dutsen kurfana na jikan jalbuba dan matsafa yaje musu tsuguno akai. Shine muka ta ganin abubuwan tsoro suka ta biyo mu. Wannan abin ya biyo mu maciji jimuna bauna kare doki haka suka ta biyo mu. Ni babban abin ma da ya fita daga min hankali shine wani ƙwarangwal da ya biyo mu yana cewa tsaya ku biya mu kwanmu ku dakata ku biya mu kwanmu da ka fasa mana kwan da ka fasa mana na mai gidanmu ne. Wallahi kin ji abin da ya faru. To garin ya aka yi faru mai gida ku da ku je duba gona kawai. Bayan mun gama duba gonan ne shine muka dan samu tushen bishiya muna dan hutawa to sai gengedi ya fara ɗiba na. Bayan gengedi ya fara ɗiba na tun sanya aka yi ba ya tashi a wannan lokacin ne nake jin yaje ya hau wannan dutsen. Kin ji yanda aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mai gida me abun yi? Abun yi kawai in haɗa kayana in koma ko koya ka gani. Al'amin wannan shawarar naka gurguwar shawara ne domin kuwa jalbuba zai iya aikata maka duk abin da ya ga dama kuma a lokacin da ya so kuma a duk inda kake a faɗin duniyar nan. Kai bari ba ma wannan ba bai kamata a ce ka zo lami lafiya garin nan a ce ka tashi ka koma birni da wata matsala ba. Yanzu mai gida me abun yi? To abin yi shine yanzu zan tashi in zo in je wurin malam na ta'ala in faɗa mishi dukkan abin da ke faruwa ko akwai wani taimako da zai iya yi mana akan wannan abin da ya faru. To mai gida bari in kawo muku abinci ka cika muku tafi. Laraba bari abincin nan ba abincin ne ya kamata in ci yanzu ba. Ki dai samu ki ba Al'amin nashi ya ci ni sai na dawo. Sannan dai ki kula kin ga dai yanda a garin yake ake ci ki dauka ki bashi nashi ya ci ni bari in samu to abun amu. To shikenan sai na dawo. Sai ka dawo. Kawo min nawa in sofa.
wani ɗan shagiyan ne, wani ɗan bura'uban ne, wani ɗan mahaukaciyan ne ya zo ya aikata min irin wannan abin a cikin fadana. Ku kuna ina lokacin da hakan ta faru? Ku da ku nike yi, kuna ina lokacin da aka zo aka mun wannan ɗanyen ta'adin aikin a cikin asalin fadana, bayan na dama kowane bil adama kunni akan hawa wannan gagarumin dutsen nawa wanda ni kaɗai nike da mallakan shi. Kai a cikin dokokin da na ɗauka har da ku kuma za ku zo ku aikata mun irin wannan aikin. Sashin kula da kamanni kayi kama da wanda ya fasa maka. Ban baki da irin wannan maganganun da kake gaya mun. Na kasance ina shayar da ku jini mai tarin yawa a duk lokaci zuwa lokaci, amma ba za ku iya mun aikin abin da nake so daidai da na dakika ɗaya ba. Kun kasance marasa amfani a wurina, kuma na ɗau alkawarin ni da kaina sai na ga bayan shi al'amin ɗin da shi da jibrin ɗin. Wannan alkawari na ne. Kai haƙuri ya kai mai gidanmu, mun kasance masu yi maka bauta dare da rana. Mun yi alƙawarin sai mun kawo maka shi har gaban ka wanda lokacin da aka aikata min irin wannan aikin kuna ina, da yanzu za ku zo ku dinga gaggaya min maganganun banza, maganganu marasa amfani. Shugaba kai haƙuri, sashin lafiya ba ruwana. Kace famu baki hakan ya nuna mun cewa ba aikin ku ke yi ba kenan. To ku sani cewa ni din nan sai na ga bayan, kuma kuma da kuka aikata min irin wannan abin dole ku ta mu banzan ku bani dukkan goyon baya akan sai na kama wannan baƙaƙen mutanen da suka aikata min wannan ɗanyen baƙin aikin. Ni ne Jalbuba, ina fatan kun san haka. Ko za ku rasa rayuwar ku sai kun nemo min al'amin tare da shi da jibrin ɗin. Ni da kaina zan je in yi aiki a kansu, sai kun taimaka mu wurin kama su in yi musu hukunci irin wanda nake so. Na yi alkawarin hakan. Kawo baki da gaya min cewa na yi kama da shi a wannan halin da nake ciki. Wato na kasance na tara kai ma kanka na dora ka a maimakon ka dinga duba mu wanda na shigo wurin nan ya mun ta'adi, kai ma ba ka da amfani a cikin wannan lamarin. To na rantse da kabarin mahaifina sai na ga bayan duk wanda ya aikata min irin wannan danyen. Ni na faɗi wannan magana, ni Jalbuba, kun san bana wasa. Kuma yadda na faɗa, idan har ba ku kasance kun samo mun wani gagarumin abu akan wannan kuskuren da kuka yi ba, to na rantse da kabarin mahaifina zan ga bayan ku gaba ɗayan ku. Kun san shi umanci na ya ɗara naku ko da kuke almatsutsai, ni ma aljanin kaina ne. Na fahimci ba kwa da amfani, don haka na lashe kudirin na ɗau aniyan sai na ga bayan al'amin. Ni Jalbuba alkawari na rantse da kabarin mahaifinmu sai hakan ta faru da kai al'amin, a gare ka al'amin. Ka ganta ma ta je ta ba abu a nan wurin, a zo a taka shi abin sa ma kajin nan abincin. Laraba? Laraba? Yawa fito. Ina ta sallama tun ɗazun na ji shiru ba a ansa ba. Na shiga ciki ne ina sallama. Karɓa. Ina alamin ɗin? Ne shiga na ga ban gan shi ba. Yanzu fa na yi allola na bar shi a nan gurin, ko dai ya shiga ban ɗaki ne. To. Bari to ina zuwa, bari in je gan duba, bari in shiga duba.
fa ban gan shi ba wa. A ban ɗakin kuma. Wallahi a ban ɗakin ma na duba ban gan shi ba. Inna lillahi to yanzu ina ya shiga. Ga dai warin takalmin shi na gani anan. A lalle kan shi. Ina tunanin ya fita. Ina tunanin tabbas ya fita. Kila ya je neman warin takalmin shi. Yanzu abin da za a yi bari in fita in je ni in koma in nemo shi. Saboda kin ga dai halin da ake ciki ba na zauna hakan ba. Yawwa, bari zan je in dawo ki kula na ga kin bar abu ma gayi na anan. In banda abin al'amin ma ya fita ana cikin wannan halin ta kan warin takalmi to Allah ya bayyana shi. He